Bayanai daga jihar Niger Najeriya na nuna cewa kimanin mutane 8 ne suka mutu a zanga-zangar yunwa da tsadar rayuwa da ta ɓarke a ranar Alhamis ɗin nan. To masu sauraro da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan an yi subscribe to kada a manta a taɓa mana alamar like domin samun damar kasancewa tare da mu ga ci gaban labaran. Sassa daban-daban na Najeriya. Rahotanni daga yankin Sulaja dai na nuna cewa jami'an tsaron ne suka yi harbin bindiga ga masu zanga-zangar a cikin garin Sulaja da kuma yankin Kaduna Road da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wani shugaban al'umma a yankin na Sulaja da ya buƙaci a sakaye sunan shi ya ce mutane 3 ne jami'an tsaron suka harbe a cikin garin Sulaja, yayin da kuma a Kaduna Road aka harbe mutane 5. To aka kai wannan rikice-rikicen suna tsalle-tsallen nan su kuma suka ga abin da ba zai kai labari suna sun san Sulaja sai suka fara shuka kai. To a nan su suka kashe mutum 3 amma a Kaduna Road sai yan gareji ne sun tare hanya ne gaba daya ba wucewa. Sai da sojoji suka zo suka kashe mutum 5 kuma sannan aka samu Yanzu mutum nawa kenan suka mutu? 8. 2 daga cikin su ma ɗaya cire kuɗi a kiwo sai ke wani shi ta sai kan suka halbe shi. Na, kama yanzu ana zanga-zanga koko dai ko? A komai ya tsaya. A can karamar hukumar ta fama masu zanga-zangar sun auka sakatariyar karamar hukumar tare da lalata kayan da ke cikinta. Barista Musa Kallamu daga yankin na Tafa ya ce hatta na'urorin kwamfuta na sashen tara kudaden haraji a karamar hukumar an tarwatsa su. Da farko ofis ɗin RO, Revenue Officer ta nan aka sa aka cuna wuta, Secretariat ba ta fa local government. Daga nan kuma aka kona Shofi Board, aka kona wata golf na Finance Department, duk wani burglary aka ɓaɓɓalle shi duka da kuma system ɗinsu na cikin office su kwamfuta duk an sassace, an ɓaɓɓalle. Tun da farko dai wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ce suna cikin tsananin tsadar rayuwa ne a saboda haka babu wata makawa illa su fito su nuna ɓacin ransu. A saboda haka suka buƙaci gwamnatin Najeriya da ta dawo da tallafin mai. Na ce suna Mamman Kabiru daga Sule Jafar Naro. Mun fito zanga-zanga saboda rashin tsoron da muke ciki da tallafin mai da kuma rashin aiki da rashin abinci, tsada abincin da muka shiga. Suna na in Mustapha. Abin da ke faruwa jama'a suna zanga-zanga a kan na farko dai sun ce supposed to bring back the subsidy kan magana. Ba a so a dawo da subsidy. A dawo da subsidy da abin da dai majority views ɗin jama'a ke. Gwamnatin jihar Niger dai ta ce tana godiya ga wasu al'ummomin jihar da dama da ba su fito wannan zanga-zanga ba, inda aka samu matsaloli kuma suna ci gaba da baiwa jama'a haƙuri. Kwamishiniyar labarai ta jihar Niger, Honorable Binta Mamman, ta tabbatar da mutuwar mutane a yankin na Sulajan. Sai dai ta ce ya zuwa lokacin da muke magana da ita mutane 2 ne suka tabbatar da mutuwarsu a hukumance. Abin da dama muke gudu kenan kada a samu irin wannan baraka din har ya zo ga samun ana rasa rayukan mutane. Kuna da adadin wanda suka mutu yanzu a Sulajan nan? So far dai information da muka samu mutane 2 ne dai muke da labarin sun rasa rayukansu. Kawa lokacin haɗa wannan rahoto dai babu wani ƙarin bayani daga rundunar 'yan sanda ta jihar Niger, domin kuwa ƙoƙarin samun kakakin 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ta wayar salula ya ci tura. Da farko dai cikin lumana da haɗin kai mata da matasa suka fito zanga-zanga a cikin garin Kaduna har zuwa wani lokaci. Kafin daga bisani aka samu wasu matasan da suka kutso suka fara jefe-jefe a ƙofar gidan gwamnatin da masu zanga-zangar ke son gana da gwamna don aiki saƙo. Wanda wannan kuma shi yasa jami'an 'yan sandan da ke gurin suka saki barkonon tsohuwa don tarwatsa wannan tawaga ta matasa. Bayan watsewar matasan daga ƙofar gidan gwamnatin jihar Kaduna ne kuma sai suka afka wasu ofisoshin hukumomin jihar Kaduna guda 2 a hanyar su ta wucewa. Kamar da yadda mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya shaida wa muryar Amurka. To zanga-zanga Kaduna dai a yau mun waye gari duk da cewa babu wata kungiya da ta zo ta rubuta mana cewa tana sha'awar yin ta yi zanga-zangar nan. Yau da safe sai muka waye gari muka ga janjaron jama'a sun fito sun fara abu kawai sai muka ga ana attacking government house gidan gwamnati. Sai ta kone-kone suka kona ofishin cafeteria suka kwashe kayan da katefa da ke
ciki, sun faffasa mana motar mu ta sirke wato APC, tunda kaga ba za mu yi amfani da harsashi. To amma abin da zai baka mamaki shine cikin yaran da muka sama mun same su da makamai. Amma waɗanne irin makamai ne hannun su? Makamin da muka samu mun samu manya-manyan wuƙaƙe da harsashi na bindiga wato na AK-47. Mun samu wani yaro shi ma, sannan mun samu IMN members wato 'yan shi'a su ma kamar mutum 3. Yanzu dai ba wanda aka rasa kenan, ko bangaren 'yan sanda ko masu zanga-zanga ba wanda ya rasu. Gaskiya dai mu har yanzu ba mu samu wani bayani na cewa wanda ya rasu ba, amma mu daga bangaren mu sai dai wanda suka ji rauni da kuma motocin mu na sulke wadda kowa ya san yadda tsada wannan mota take, yadda suka faffasa wannan mota. Wasu daga cikin waɗanda suka ɗauki dogon lokaci suna zanga-zangar ba tare da wata barazanar rigima a cikin zanga-zangar ba sun nuna damuwar yadda zanga-zangar ta juye daga baya. Sunana Abba Isa. Har kasa tuka mashin din nan ne saboda abin da na gani. Abin da ni nake tunani shine ya wai mun fito domin mu nuna koken mu ga gwamnati, amma mun fake da wannan abin kuma muna aikata abin da ko dabba ba za ta aikata wannan abin da mutanen mu suka aikata ba. Daman burin mutane su fito domin su taba abin wani ne. Kenan inda irin wannan abu zai ke faruwa to fa abin da muke hange muke so ya kore mana ba zai taba koruwa ba. Mun gaya ma matasan mu ayi zanga-zangar lumana saboda mu ba wai a fasa shago ko a fasa wani abu shine kasan mu ba, a'a muna son samun sauki ne saboda yanzu abinci ya gagare mu, mun zo kwatan incin mu ne, ya kamata su tsaya su yi abin da ya dace, ba wai su dinga fasa shaguna ba suna ɗiban abubuwa ko karafuna. Gaskiya matasa sun bani kunya, wallahi ban taɓa tsammanin sai dai kuma a lardin Zazzan da aka tare dandazon matasa wajen zanga-zangar ba a sami yamutsi ba. Domin kuwa masu zanga-zangar da suka fito da ƙananan komi daban-daban a lardin sai da suka taru a fadar mai martaba sarkin Zazzau ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, wanda bayan ya karɓi koke-kokensu kuma ya yi musu bayanai. Ya faɗi abubuwa kamar guda 7. Ya yi magana a kan security, ya yi magana a kan yunwa da ake fama da shi, ya yi magana a kan buɗe boda, ya yi magana a kan a cire subsidy na fetur, ya yi magana a kan ƙarfafa currency dinmu kudinmu. To wayannan abubuwan su ne wanda ya gabatar gare mu a yanzu. Duk wayannan abubuwa da kuka faɗa mun yi rikodin duka abubuwan da kuka faɗa. Kuma in Allah da za mu aika ma gwamnati da na jiha da na tarayya. Kwanaki 10 dai masu zanga-zangar kuncin rayuwa a Najeriya suka ce za su yi akan titi. Sai dai kuma ganin yadda zanga-zangar ta fara juyewa zuwa barna a wasu sassa ta sa wasu sun fara shakkar yiwuwar kwashe kwanaki 10 ana wannan zanga-zanga lami na ba tare da matsala ba.